begen ka mu mun ga haske mai lamarin ka ya saki reshe ya kama ganye fiyayye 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 yaban ka ya cika duniya kowa fiyayye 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 mi ta yaban sa fiyayye fiyayye ya cika duniya kowa fiyayye kai ne kadai ka san Allah begen ka zanayi in yi yaban ka in rausaya mai ali zaki Anwar danka aka yi mu ai danka aka gan mu ai danka aka ba mu ai danka muka samu da gani da jin mu dai baban Fatimar mu kai ne inuwa gare mu kai ne takamar mu kai ne dabbayin mu ai kai ne tallafin mu kai ne rama gare mu ya baban Fatimar mu Fatima ya sirrin maiki Fatima ke nake wake sirrin kuɗi da mulki sirrin sarauta kuma mu akan ta ne fa muke ɗaga murya kuma ni